Alaikum salam, alaikum salam. Yawa to shikenan yanzu bari mu fara haska shi wannan din screen din nawa. Okay, to. Yawa yana kuwa? muna gani, masha Allah. Muna gani. Akwai wanda ya bar speaker shi a buɗe da Allah ya dan kulle saboda yana interfere. Okay, Yawa. okay, alhamdulillah. Abubuwan da muke son mu yi amfani da su ne na farko akwai software na Ake kamar yadda aka bayani da ban san inda kuka tsaya wajen ba na kasa fahimtar inda aka tsaya to amma dai ga a takaice dai ga shi Ake ɗin. Ga shi na spelling ɗinsa ga software ɗin nan. Yau akwai buƙatar mutum ya installing ɗin wannan application ɗin shi ne na farko. Amfanin shi wannan Ake ɗin za ka yi amfani da shi wajen kamar file manager ne. Normal irin file explorer ɗin da kake da shi akan wayanka to ba shi da maraba da Ake. To kana buƙatar sa. Sannan shi amfanin Ake ɗin shine akwai file kamar yadda muka san MP4 file ɗin da ya zo yake MP4 ya kasance na bidiyo ne wanda wannan harafan na ƙarshe wanda za su zo .mp4 shi yake nufin cewa wannan abun bidiyo ne idan kuma ya zo da .mp3 mun san daman audio ne. To haka akwai format ɗin da idan ya zo da .jpg mun san hoto ne ko kuma .jpeg ko kuma mpg yawa ko .npg da sauransu duk hotuna ne. To su kuma akwai files ɗin da suke archive kamar zip ne an riga an yi zipin ɗinsu. File ne wanda za su iya ɗaukan kamar audio, su ɗauki music, su ɗauki hoto, su ɗauki wani file na text haka na rubutu zalla haka irin na Word, Excel da sauransu. To wa'innan abubuwan ana compress ɗinsu ne wato ana haɗe su a cikin wani file guda ɗaya wanda idan za ka buɗe wannan file ɗin kana buƙatar special software wanda shine wannan Ake ɗin zai zo mana da in handy. To banda Ake muna da kuma na gaba shine quick edit. Shi kuma amfanin wannan quick edit ɗin muna amfani da shi ne wajen editing in text wato rubutu muke editing ta cikinsa. Ka gyara efes ɗinka. Shi yake ni? Magana bata ne? Tana da rawa ne. Tana rawa? Kamar iska haka tana shigo. Na ta wani ne buɗe ma mic kuma ba kowa bane da. A'a bari in kai shi. Yawwa to yanzu fa? Yawwa. Shiga. Okay to. Shi quick edit ana amfani ne da shi wajen editing ɗin text. To mun san wannan gashi na zaɓin masu sa text editor da kuma code editor. Kuma za ka editing ɗin code ɗin website ɗinka da sauransu za ka editing ta afit. Yanzu bari mu fara. Abu na farko da za ka fara shi ne na farko mu fara da duba design ɗin shi website ɗin namu a takaice. Mu ga wani irin design ne a shi wannan website ɗin namu. Blog ɗin da muka buɗe shi ne Hausa club.blogspot.com wannan shi ne blog ɗin da muka buɗe. Ana jina kuwa? Ana jin ka. Na ga network ɗin ya season ba sani ba ko can ne. Ya ɗan yi season confirm amma kuma ya dawo. Okay. Yawwa wannan shi ne shi template ɗin da yake kan website ɗin namu. Kamar yadda muka san wannan website ɗin tunda muka sa shi ko hoto ɗaya ba mu samu ba. Gashi nan dai. Wannan su ne blog post ɗin da muka rubuta jiya. Idan kuka duba wannan design ɗin za ku ga ya bambanta da design ɗin da muka fara lecture da shi a farko. To wannan template muka sa mai. Template shine kamar structure ɗinsa. Kamar kai ne a misali ka sami kamar me zan ce? Ka samu kamar gidanka ka canja mai fenti, ka canza mai design, ka canza mai komai. To kaga kamar ka yi overhauling, ka canza design gaba ɗansa shine canza design. To kamar haka muka yi wannan website ɗin. To akwai design kala-kala da zaka iya implementing a website ɗinku. Duk wani website da ka je zaka ga design ɗinsa kala-kala ne.
wani website ɗin design ɗinsa zaka ga yadda kyau, wani ba kyau, wani ma sai ka kasa navigating, ka kasa wato kamar yawo a cikin website ɗin da sauransu. To shi yasa yake da kyau ya kasance ka sa design mai kyau, saboda idan ma ka sa design mai kyau a website ɗinka zai taimaka wajen saka su mutane wanda suke ziyartar wannan website ɗinka su ji kamar daɗi. Saboda mu ɗauka kamar idan ka ga gida mai kyau zaka so ka sake kallon sa, sannan idan ka sake kallon sa haka duk sanda zaka ji kamar abun, ko da abubuwan da suke cikin sa ba su da kyau zaka ji yana ɗan ɗaukan hankalinka. To haka abubuwa suke. To a website ma haka yake. Akwai website mai ɗaukan ido wanda ko da kwastomomi ba su iya zama a wannan website ɗin naka ba, yanayin kyan website ɗin zai attract ɗinsu su ga komai suna iya amfani da shi very easy. To zai sa su ji su ɗan daɗe a website ɗinka, wanda wannan daɗewar yana da amfani. Akwai amfani da yake da shi wajen abin da ake ce mai bounce rate. Bounce rate shine kamar adadin mutanen da suke ziyartar website ɗinka da mutanen da suke bari kafin su aiwatar da wani abu, wanda za mu yi maganar sa nan gaba a ɓangaren su kamar technicalities ne na blogging. To amma tunda ba mu je nan ba yanzu bari mu fara. Yanzu kaga wannan shine dai design ɗin. Design gaskiya yana da amfani sosai. To yanzu bari mu je blogger ɗin nan. Mu ga ta ina ma ake canza shi design ɗin website ɗin. Yawa to gashi nan maganar ta tana fita kuwa. Maganar ta ana ji kuwa? Ana ji ma Yusuf, ana ji. Okay. To yanzu idan ka shiga website ɗinka abu na farko shine akwai wajen alamar na ta team, ga ta nan inda na danna ita ce alamar team. To ta nan za ka iya zuwa ka canza design ɗin website ɗinka kamar yadda wayoyinmu na da Nokia, kamar yadda muka san wanda suke amfani da irin Nokiyoyi da za su san ana canza wa waya team, kamar yadda muka san yanzu a Android ana canza mata launcher da sauransu. To exactly abin da za ka yi kenan, gaba ɗaya design ɗin website ɗin naka kake so ka canza, sai ka shiga team. Idan ka shiga team ga design na kala-kala wanda suka zo by default na blogger wanda duk za ka yi amfani da su. To amma matsalar wa'innan design ɗin gaba ɗaya ba su da kyau. Tsofaffin design ne wanda tun website ɗin da suke a irin 2007 2008 su suke amfani da irin wa'innan design ɗin. Za ka ga yawancin bloggers ɗin da suke amfani da irin wannan design ɗin wanda ba na abin arziki suke blogging a kai ba, sannan kuma ba wasu mutane suke tara su sosai ba. Shi yasa za ka ga suna amfani da irin wannan designs ɗin. Amma they are very kamar old model haka. Website, tsofaffin website na zamanin da su ne suke zuwa da irin wannan design ɗin. To kaga don haka muna buƙatar ya kasance mun samu design mai kyau. To hanyar da za mu yi wajen samun design mai kyau shine mu samu team ɗin da za mu iya sawa. To kamar yadda muka san wannan content management system ɗin namu blogger ne. Shi yasa za ka ga muna ziyartar blogger.com wajen accessing ɗin website ɗin mu, saboda a nan muka create ɗinsa. To don haka akwai kamar team wato design wanda they are specifically made for Google Blogger platform. Don haka irinsu muke buƙata. Abinda za mu yi na farko shine akwai wannan arrow gashi nan ƙasa. Gashi nan kana danna shi ƙasan customize ɗin nan. Idan ka danna shi zai kawo ma wannan options ɗin guda backup, restore, switch to first generation kai, edit HTML da kuma mobile setting. To mu wannan edit HTML shi muke buƙatar mu je mu editing. Sai ka danna kan edit HTML. Yawa. To yanzu gashi nan HTML ɗin ya buɗe wanda za ku ga code ne a ciki. Gasu nan dai code ne a ciki wanda komai yana da amfani a nan wajen. Programmers su za su gane. To amma tunda mu ba programmers bane ba, duk da haka dai za mu yi amfani da shi. To amma mu amfani da za mu yi da shi shine kawai wajen installing ɗin team. Abin da za ka yi shine
sai ka yi danna kan wannan rubutun gaba ɗaya, ko ma dai ta ne sai ka danna select, kai ka san ta inda za ka delete ɗin wannan rubutun, in ma cewa kai kawai za ka danna delete har gaba ɗaya dubunnan rubutun nan su goge za ka iya. Idan kuma ka ga dama za ka iya select all, sai ka danna alamar delete. To kun ga danna alamar delete bai deleting ba. Abin da ya sa bai deleting ba shine wannan browser tawa ta mai kamar ƙanƙanta da yawa. To amma za ka iya gwadawa kai kuma idan ka ci sa browser ka ta yi, ka ga kenan shi kenan sai ka yi deleting. To amma ni tunda browser ta ce ta yi ƙanƙanta, bari in maida ita irin view na desktop view. Sai in danna wannan alamar arrow ɗin, da Chrome nake amfani sai in je wajen desktop site ɗin nan sai in danna ta. Kaga na maida shi website ɗin kamar yadda zai buɗe a kwamfuta. Haka na maida view ɗin nasa. Ga shi nan yanayin view ɗin ya canja. Amma dai content ɗin wato asalin bayanan da suke shafin ba su canja ba. Ga su nan kun ga sun ɗan ƙara mutsi-mutsi saboda yanayin screen ɗin na canja ta hanyar maida shi zuwa desktop version. To yanzu sai ɗan danna sau ɗaya, idan na danna sau ɗaya zai ɗan kawo mun nan, sai in ƙara highlighting, wato in yi select all. Ya yi selecting sannan sai in danna delete daga kan keyboard ɗina. Kun ga yanzu rubutun ya goge. To kamar yadda wani ya ci sa'a shi ya goge mai a desktop view, wani kuma a mobile view shine zai ci sa'a rubutun ya goge mai. To in ka ga wayarka ta fi shi website na Google Blogger ya fi yarda da view na waya, sai ka amfani da view na waya. Idan ka ga ya fi yarda da view na desktop, sai ka amfani da shi. Na je nuna yadda yanzu ake canza view na desktop. To abin na gaba da za ka yi shine ka goge rubutun. To da yanzu da wani rubutu za ka yi replacing a nan wajen. Nan shi isa muke neman external design. Design muke nema na blogger. To yanda za ka yi ka samu design na blogger wanda za ka kwafo ka zo ka paste a nan wajen, shine ta hanyar zuwa website ɗin da suke da alhakin wannan. To abin da za mu yi shine bari mu ajiye wannan tab ɗin a gefen mu buɗe wata sabuwar tab ɗin. Na danna wata tab ɗin na buɗe. Yanzu kawai sai in je sai in danna blogger template free ne searching a Google. Google za ka je kai searching ɗin blogger template free. Zai kama wannan website ɗin na farko YOU-SAIF.com. Wannan kenan. Ga wasu a ƙasa nan da za ku yi amfani da su. To amma for the purpose of this lecture za mu tsaya akan YOU template. Website ne wanda suke ba da, za ka iya ka sami suke da kamar web designers wanda suke designing ɗin website kala-kala. To suna da sashe na blogger na musamman. To da haka sai mu danna kan website ɗin. Idan muka danna website ɗin, yanzu ga shi nan shafin ya buɗe mana. Kana ganin madanne uku, akwai responsive template, akwai free blogger template, akwai SEO ready template. To kawai bari mu ƙasa. Idan kai ƙasa ga template ɗin na kowanne da sunansa. Wannan ga sunansa na Feedify, wannan ga sunansa na Miner, wannan ga sunan shi Seofy, wannan ga sunan shi Foodicious, wannan ga sunan shi Beautify, wannan ga sunan sa Neon. To haka kowanne idan ka lura za ka ga design ɗinsa ya bambanta. Ga shi nan wannan ga design ɗinsa Poppy. To kowanne an sa mai suna ne saboda idan maybe design ya ma kyau, kana zuwa kai sacin ɗin wannan sunan zai haɗa ka da shi asalin wannan design ɗin. Bisa kowanne suka zaɓa mai suna. Yanzu ga su nan kala-kala sai wanda kake so kai amfani da shi. Ga su nan kala-kala. To yanzu abin da muke buƙata shine bari mu danna kan free blogger templates. Wannan na tsakiyan kenan. To ga shi nan ya buɗe. Akwai wani na farko wato micro, ga template ɗin idan ka sa shi a website ɗinka, ga yanda design ɗinsa yake nan. Idan wannan na biyun kake so, ga yanda design ɗinsa zai kasance a website ɗinka, ga yanda design ɗin zai kasance idan ka ɗauki wannan magna ɗin. To amma duk view ɗin da suke bayarwa na system ne, na desktop, yanayin view ɗin, yanda zai buɗu a kwamfuta, abin da suke nuna ma a nan kenan. To
yanzu mu bari mu ga wanne za mu ɗauka mai amfani da shi. Yanzu bari in ɗauki wannan okairo ɗin nan sai mu yi amfani da wannan okairo ɗin. Yanzu bari in danna kansa. Gashi nan ya buɗe. Yawa to tunda ya buɗe yanzu ga shi ina da option na live preview. To ta wannan live preview ɗin nan kenan zan iya amfani da wajen domin ganin yaya zai yi website ɗin nan a wayata idan na buɗe shi, idan na ɗaura mai wannan template ɗin. Yanzu bari in danna kan live preview sai mu gansa live tun ma kafin mu ɗora shi a website ɗin nan. Yawa to kun ga yanda zai buɗu a shi browser ɗin naku idan kuka ɗora shi nan saman Okairo team kaza da kaza duk dai ga yanayin design ɗin sannan da kaza. Kun ga shi kuma kamar topic suna zuwa da jan rubutu a nan ne da sauransu, sannan kuma recent post suna zuwa under duk dai ga yanayin design ɗinsu. Sannan banda nan footer ɗin nasu kuma footer ɗin shine daga inda baƙin rubutu ne ya fara zuwa ƙasa, to shi kuma gashi ya zo da baƙin kamar background haka. To wannan Okairo ɗin ya yi min shi nake so in sa website ɗina sai in koma baya tunda na yi preview ɗinsa. Yanzu ina da dama in yi buying ko kuma in yi downloading. Idan buying zan yi zan biya kuɗi in siye shi, amma duk wani lasisi na wannan template ɗin zai kasance yana hannuna. In na ga dama kuma zan iya downloading ɗinsa amma for free. Shi kuma ba ni da lasisin sauya wasu abubuwa na musamman a cikin shi website ɗin, don haka a yanda aka dafa mu aka zan ci. To yanzu zan amfani da option na wannan download ɗin for free kenan. Bari in danna kan download. Gashi nan yana downloading. Kun ga ya gama gashi nan Okairo free version.zip open. To kawai daga nan browser naka sai ka danna open. To kun ga inda Yadda Ake ya zo shi kuma yake da amfani a nan wajen kenan. To yanzu bari mu buɗe shi da wannan Yadda Ake ɗin sai in danna just once. Gashi nan ya buɗu da Yadda Ake ɗin. File ɗin normal file manager ba za ta buɗe ma wannan ba. To amma Yadda Ake saboda haka aka yi ta. Gashi ita ta buɗe. To kana buƙatar yanzu ga file nawa ne a ciki? Akwai ga wannan na ɗaya, ga na biyu, ga na uku, ga na huɗu, ga na biyar, ga na shida, ga na bakwai, ga na takwas. Kaga file guda 8 ne a ciki. To duk wayannan ba za su yi ma amfani ba. Abu ɗaya ne zai ma amfani shine wannan ga sunansa Okairo free version.xml. Shi kaɗai kake buƙata. To yanzu bari mu buɗe shi wannan Okairo free version.xml. Shi a template na blogger kana buƙatar file ɗin da ya zo a ƙarshen sa da XML shi kaɗai shi kake buƙata. Sai ka danna kansa. Idan ka danna kansa sai ka danna open. To a nan quick edit ya zo. Kana danna open zai kawo ma option na ka buɗe shi da quick edit. To ni saboda na riga na saita shi default shi yasa ya buɗe min da quick edit indirect. Ga app ɗin nan quick edit. Saboda na saita shi yasa ya buɗe min da shi. To yanzu kun ga ya buɗe min ga wani irin jagwalgwalan da muka goge a baya. To yanzu bari mu kwafi wannan gaba ɗayansa. Sai mu danna select all kenan. A nan sama kusa da almakashin nan daga hannun damanka sai ka danna wannan alama akwatin guda biyu. Shikenan ya kwafi. Sai ka dawo cikin browser ɗinka na Chrome. Sai ka koma tab ɗin da ka baro wato inda ka goge wannan rubutun na farko kenan a blogger. Wannan rubutun da ka kwafo yanzu sai ka paste ɗinsa a nan. Na paste ɗinsa. Ba ruwana da in yi editing ɗin rubutun kawai na paste ɗinsa saboda already su programmers ɗin sun riga sun yi programming ɗin rubutun sun sa code ɗin da ya kamata da ya dace. Yanzu kawai sai yanzu wannan wajen alamar paper seeding nan sai in danna shi wannan kenan na ƙarshe. Wannan sai in danna shi. Abin da yake nufi shine na yi saving. Gashi yana processing a ƙasa. Idan ya gama processing yana nufin kenan yanzu gashi yana ta processing. In ya gama processing kenan zai saving. Zan jira ina ga network ɗina ne ba shi da kyau amma 'yan sakanni yawa ina ga ya riga yi. Dama 'yan sakanni ya kamata a ce ya riga ya yi processing. To tunda ya riga ya yi yanzu bari in koma baya.
bari in kulle tab ɗin nan, ina ga tun da ya riga ya bani buƙatar kuma tab ɗin blogger ɗin nan, tun na ga kusa na fita daga browser ne ma gaba ɗaya. Tana ban matsala, bari in fita da ita kawai sai in ƙara komawa. Amma kafin nan yanzu Hausa NS Club ɗin namu a yanda yake a haka, bari in refreshing tunda already na riga na yi saving ta can. To kun ga Okairo ɗin ya hau kan Hausa NS Club. Yanzu ga design ɗin Hausa NS Club ya canja. To kaga ko da kai ba programmer bane ba, hakan na nufin cewa zaka iya designing ɗin website ɗinka, sannan kuma kai amfani da shi yadda ya kamata. To abin da ke faruwa, duk da yanzu ba mu shigo ɓangaren freelancing ba, amma wannan wani kamar skill ne wanda idan ka koye shi za ka iya amfani da shi wajen yin wata sana'ar na designing ɗin website da sauransu haka. Saboda za ka yi amfani da templates, za ka je a misali an baka project na designing ɗin website, ka je ka samo template ka zo ka yi installing, za ka ga design ɗin ya canja, ba ka da buƙatar ka tsaya kana wani wahalar da kanka kai awanni kana wannan design ɗin. Already za ka iya yin sa kawai da madani ɗaya ta hanyar amfani da template. Ba sani ba ko an fahimta.